To alhamdulillah, na gode ma Allah da ya maido ni gida lafiya yau. Kamar da kuka gani da yanzu na sauka, da kuma kamar shekaru 27 da ya wuce kowane julan yara sun samu hutu, dama mukan yi tafiya mu yi kamar wajen sati 6 zuwa wata 2. Ba na samun lokacin da muke zama da yara sosai, amma idan za ku tuna duk da haka bai hana ni samun lokaci da yara kamar sati 3-4 haka. Kamar last year ma na je Spain sanda Zara ta haihu, na je wajen ta na zauna na wajen wata 2 na dawo. To same thing this year ma, lokacin zuwa hutu mu ya zo, muka tafi gaba daya muka yi hutu. Daga nan ina ji kamar bana jin daɗi sosai, na tsaya na ga likita ya ban shawaran tsaya duba lafiya na tukunna. So daga nan sai na wuce Saudi, dama na yi zuwa haji, sai na gama makon dawo sake komawa, sai na wuce haji. Daga haji din kuma sai na ji ban jin daɗi, na sake koma Ingila din. To yanzu ina aiki na da abin da likita ya ce in yi, aka ce in yi slowing down abubuwan da nake yi. So bisa ga haka ne ina so ma in yi godiya ta musamman zuwa wajen mai gidana da ya bani SA masu rika mu duka ni nake yi da, saboda in samu in duba lafiya na kuma in ba yara na lokaci tun ba ma yar autan mu ba. To bayan tafiyanki abubuwa sun faru, kuma batun da ya fi jan hankali ma shine cece-kuce da jita-jitar auren shugaba Buhari a kafofin sada zumunta. Me za ki ce? To ni ban san abin da ya faru ba, saboda ba ni nan, da kuma shine aka ce zai aure, ba ni Aisha ba ni ce zan yi aure ba. So su ne ya kamata su fito su faɗi ko gaskiya ko ba gaskiya ba. Amma ita wanda aka ce mata za a aure ta din, wanda ya gaya mata za a aure ta din nan, ba ta yi zato ba yi auren ba, don sai da ta jira sai da lokaci ya wuce ta ga ba daura aure ba, shine ta fita ta musanta. So saboda haka ni ba ni ce ya kamata in ce ko za a aure ko ba za a yi aure ba, don ni already ni mata ne mai aure, so ba ruwana. Ana ganin daɗe wannan da kika yi kamar wasu abin da ya haifar da jita-jitan nan, wasu ne suka fito suka ce kamar yaji kika yi saboda batun auren nan. Wani aure? Yaji me yaji? Dama zancen da ake yi akan jita-jita tun lokacin da aka ce shi mai gida na bai da lafiya yana asibiti, aka bar mutane suka dinga nuna gawa a ambulance, aka ce shi ne. First ladies suna mun waya su tambaya, shugabannin other countries din suna waya su tambaya. Na ja hankalin manyan head of agencies